Ku dangwala mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun Yarima TV, nishaɗin masoya. Wallahi caji aka canje kai. Ina masu nika. Yana gona. Oke yana kwana? Yana gona wallahi. Oke. Babanka fa? Yana gida a bacci a wuri. Allah ba za ka damu ban na son aike. Sun kwace kan dade. Kar ka damu, kawar rike ma wayo. Auta mun cin mun nauyi. Kar ka damu. Duk in baka su kama an mota na. Kar ka damu. An mota na ina ne? Kar ka damu. An mota na. Wannan gidan. Na bayan can? Wancan. Wannan mai ɗan karen nan. Ba kare a gidan kawai kar ka damu je ka kawai. Ba kare. Ba kare. Ba kare. Dan jadda fa. An ci kasuwa. Wannan abu hariyan nan ne kake wallar da shi ne. Dama wannan raɗaɗin da ake yi gaskiya ne ya sanya su so da ɗan sanda zai tafi ba bai san kwaya shuka idan makwarwa ba madadin tsakin nan na ce dama na ni muka akan matsalar da take gaban wace matsala ce a gaban awa no ya kai awa 4 mun aiki yaro da caji bai ka fas ba mu bai ka mana komai ba kuma ku kun manta ma kai ina tunanin wannan abun ya za in baiwa yaro waya zai kai min caji kuma zai kai ba ni ba gashi an kudi na kira na zai fada yamma yau amma duk da haka ni na riga na ne akwai wata harka da zan ba kai san baby yawa ga maran kai hadda balma wannan yaran ba gaba ɗaya ba in sai kai ina wai da muka cikin muna jiran kai wani mutum ba wayoyi ba fa bai gemu na gashi da tala a ju shine na bashi da ce iya caji ba gane me kake nufi ba wani mutumi ka bashi wani mutumi shagon sa kake mai ko shi ya ce ba an bashi kuma na gemu ne wallahi ba zai ƙarya ba gemu ko dan akuya ne ba zai maka ƙarya ba wallahi Allah ba zai ƙarya ba wallahi sai na ga ma za ku ce yana ƙarya kaga ba ma shi ba da kai da yaron nan ma ne mu irena mana hankali to ni na ma ba ka waya ba fas kuma ba waya cewa ba fas cewa ba an bashi fa ina waya ta caji bai yake yi iya waya ta waya ɗaya ce iya waya ta hanya ka bashi da bakwai sai ina aina ka bashi na rantsi da Allah in ban ga waya ta ba idan ba sai ka kawo mana waya yayin information din da digital din duk wani aikin da nake nema na dan sanda duk yana kai ka san waye ni to kuma kai ba wai ba ka ji ba ko wannan na ga dan fisa ya dan fi wannan yaron muka dauka muka bai kai mana caji wurin caji kai mana caji dawo mana da pass kawai sai ya kai zama muka ga yaro wannan da awa 8 ba wannan yaron to ba sai ya caji wannan yaron tun da mun dawo majalisa muna jiran yaro ya zo ya kawo mana pass mun je gida kuma ai na ga ya dauki wayoyin wani ya karbi wayoyin a gurin sa wayoyi kamar ya wani waye wani wanda ba ba mai caji ba na caji ba mai caji muka da wannan nan ne wanda naji ana cewa wane ne sunan shi wani mai dan bubbulle haka ba shine ba wani mai gyamu kada ya ce dan bola ko kada ya ce ina jin labarin da kai amma na ga ba ne ba da gyamu ba ina kallon kai dan bola dan bolawa agwagin mutane kungiyoyi raƙuma ma yana shiga yan wake na kallon labarin dan bola je na sama da wancan gida Allah ya gabe wanda ka san gidansa ina jin shi amma shi ka san gidansa wannan ba ka ban to ba na ga dai na za mu je gidansa za ka ji me zai amma ka san me wani sauran
wannan yayansa abokin mu ne kuma yayansa yana neman aiki kwanan nan ma aiki shi ma yana nasa baran kaji bane barawan kaji ne shi ma amma dai Allah ya shirye shi aje a haka yayansa ya da Wata da Allah shi shi ya namu mutumin kirki. Ya mu ne ba. amma kai ba za mu yadda ma kun cewa Wallahi ku fiye cewa ta. ba sanin ka ba ya za a yi Ya cewa ta. magana coba ku tsaya magana za a yi ta nutsuwa akwai kai ka san dan bola ka Ya za ku ce mun ni na ga amma ni ba san sunan shi ni na san dan bola Ke mu ne ba da shi ba. yanzu kuma tafi gidan dan bola dan bola ina ga maka a idan ka dan bola ya sace Ai, a mana idan ka ko? ban san shi ba Na ga gan shi da lokacin da. Wallahi sai ka shi da ba magana shi da dan bola ba dan bola An sace. kaga magina sun kwaba siminti da bulo sun taba sallah an sace wai dan bola ne ka ta shekara gazan da ka sace dan bola magana coba za ga mana coba anan ana magana wayo ni kaina abubuwan da dan bola yake dan bolawa halwaya in yare na tsayin ta sai sace ya kai yan wani dan katako Afar ba ke dauka? ba abin da ba sa Katakon ma ba zai kaje ba. ai mu je gidan mu je gidan sa Allah mu je ai da kaza mu je masa Yanzu ba ran gama. sai da kai kake zo mu tafi mana kai kai ba za ka ji